الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka Usulun fil Aqida ko Ar-Risala Ash-Shamiyya na Al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Marzuq At-Tarifi hafizahullah idan ba manta ba a karatu da ya gabata muka tsaya akan fasali na nawa na biyar wanda a yau za mu tashi akan faslun sadis fasali na shida alal musannifu rahimahullah lillahi sifatun ula wa asma'un husna wala ahada a'lamu bi nafsihi subhanahu min fananfi anhu ma nafahu an nafsihi wa nuthbitu lahu ma athbatahu li nafsihi في كتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم وننفي عنه كل نقيصة ونجمل ونثبت له كل معنى كمال ونفصل ولا نكيف ولا نشبه ولا نمثل ومن وصفه بنقص مفصل ننفيه عنه مفصلا كما نفى الله عن نفسه الزوجة والولد قال تعالى أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وقال لم يلد ولم يولد ونفى عن نفسه وصف اليهود له بالبخل وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ونمر ما جاء في الوحي كالذي جاء من الصفات والأسماء نثبت حقيقته وندرك بعض آثاره ولا نزيد على ذلك فالله ليس كمثله شيء قال تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير ولا يجوز أن نقيس صفات الله على شيء لأن القياس لا بد فيه من فرع وأصل والله واحد لا مثيل له فلا فرع يدانيه ولا أصل يعاليه أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والعقول آلات خلقها الله تقيس ما تسمع على ما ترى فتسمع إخبار الله عن نفسه ولم تره من قبل فتقيسه على أقرب مثال رأته كل عقل يتصورها حسب ما رأى من قبل ويكيف على ما شاهد والله لا مثيل له في كل العقول فلا نعطل له اسما ولا صفة لأجل مثال سيء انقدح في الأذهان نريد نفيه بنفي الصفة أو الاسم عنه سبحانه فنقع في نفي قياس باطل ونقع في تكذيب خبر صحيح ولكن ننفي المعنى السيء في النفوس
ونثبت ما وصف الله ما وصف وسمى الله به نفسه ونقف. قال تعالى: يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. والله تعالى مستوى على عرشه في السماء. قال الله تعالى: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. فأثبت استواءه بذاته وعلمه بكل شيء، وأخبر عن معيته لعباده، فهو معهم بعلمه وسمعه وبصره، كما قال تعالى: وهو معكم أينما كنتم. وهو مع أوليائه بذلك وبنصره وتأييده وكلاءته، كما قال الله لموسى وهارون: لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. ولله المشيئة الكاملة الشاملة لكل شيء، فما شاء كان وما لم يشأ لم يكن. نثبتها كما أثبتها لنفسه، ولا نخوض بما زاد عن ذلك كما يفعل الأقلانيون من الخوض بفعل المحالات والجمع بين المتناقضات وغير ذلك. قال تعالى: قال كذلك الله يفعل ما يشاء. وقال تعالى: ولكن الله يفعل ما يريد. وقال تعالى: ذو العرش المجيد فعال لما يريد. ونثبت له ما ثبت به النص من الوحي، ونتوقف عما سوى ذلك، وننفي ما دل العقل على نفيه من النقائص وإن لم يسمى بالنص كالحزن والبكاء والجوع ونحو ذلك. المصنف رحمة الله عليه يأتي فصل سادس فصل إلى شدة زي ما بياني يو أكان سونا ين الله لسفو فنسا يأتي لله صفات العلا الله ينا لسفو في مدوككا sunayensa madaukaka ne wa asma'ul husna Allah yana da sunaye mafiya kyau wala ahad a'lamu bi nafsihi subhanahu min ba kuma wani dai a duniya ba kuma wani dai a sama ko a ƙasa da yafi shi sanin kansa sama da shi subhanahu wa ta'ala ko akwai babu dan haka falanfi anhu ma nafahu an nafsi sai mu kore wa Allah abinda ya kore wa kansa wa nusbitu lahu ma athbathu li nafsi sai mu tabbatar masa abinda ya tabbatar wa kansa fi kitabihi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam a cikin littafinsa wato alqur'ani da kuma sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam kenan idan muna neman mu ga Allah ya tabbatar da wani sunansa ko wata sifarsa idan za a samu haka a alqur'ani ko a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haka in korewa ne ma a idan za a samu wannan وننفي عنه كل نقيصة ونجمل وما دام كوري مسا دكن وتتوايا ونجمل مكما كوري مسا أدنقلي أنغانيكو دومن كوري صفة
ta hanyar tafsiri maimakon ya zama yabo sai ya zamanto zagi. Misali, kai ne kake yabon mutum da cewar shi mutumin kirki ne ba mutumin banza ba ne, kaga wannan abu ne mai kyau. A wane mutumin kirki ne, wane ba mutumin banza ba ne? To, ka faɗi haka ya fi sama da ka shiga tafsilin tabbatar masa da cewar shi ba mutumin banza ba ne da wasu ƙananan ayyuka na banza. Misali, ba mutumin banza ba ne baya shan taba, ai baya sani, ai baya taɓa ‘yan mata, ai kaga abin kuma Allah sa mu ya ci. Kaga a maimakon wannan kuma ka fara abin daga yabo kuma zai koma wani irin abu har ka je ka ƙaskantar da shi. So haka Allah subhanahu wa ta’ala, idan za ka kore masa dukkanin wata tawaya bil ijmal, domin idan ka zamanto kana yi bi tafsir, to har za ka je daga yabo abin ya zamanto suka. An gane ko? Wa nusbitu lahu kulla ma'na kamalin wa nufassil, kuma mu tabbatar masa dukkanin wata ma'ana ta kamala, anan kuma mu sake abin a sake filla filla. Abin nabi babu laifi mu yi shi ta babin tafsili. An gane ko? Sabanin shi wancan korewa na kisa, idan aka ce za a yi tafsili, to abin zai iya kaiwa zuwa ga mai haifar da tawaya, ya zamanto kuma ba a samu annafiyul mahd ba. Wala nushabbihu wala numathil, kar mu kamanta at-tashbih wa at-tamthil ma'anarsu daya. Allah ya faɗi wata sifarsa, to kar ka kamanta da wata sifa ta halittarsa. An gane ko? Shi ne at-tamthil ko at-tashbih. Misali, Allah subhanahu wa ta’ala ya gaya mana ya daidaita a kan al’arshinsa, to karka kamanta wannan daidaitar nasa a kan al’arshinsa da dukkanin wani daidaito na halittarsa. An gane ku? Wannan shi ne tashbih. Ko ya gaya mana yana da hannu, karka kamanta hannu na Ubangiji Allah da dukkanin wani hannu na halittarsa, shi ne tamthil. In ka kamanta ko ka hararo da irin na halittarsa, to wannan shi da abin da ba a so. Irin na Allah ya yake ba mu sani ba, ba mu ga Allah ba. An gane ku? Wa man wasafahu bi naqsin mufassalin lam fihi anhu mufassala, wanda ya kamanta Allah da wata tawaya ta fuskar tafsili, ya lissafo ya lissafo, to sai a kore wa Ubangiji Allah kamar yadda ya lissafo wannan abin ta fuskar tafsili. Yace kama nafallahu an nafsihi zawjata wal walad, kafirai sun danganta wa Allah ɗa, sun danganta masa mata, ko kaga a kore ɗa, idan ya kore mata ma ya isa. To amma da yake duka an riga an danganta masa, sai ya kore gaba ɗaya. Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba, taƙaƙa zai zamanto yana da ɗa, bai kuma kasance yana da mata ba, taƙaƙa. Kaga anan sai Allah ya kore wa kansa samuwar ɗa da samuwar mata, wanda da kore matar ma zai isar wajen kore mai ɗin, ko? Wa qala lam yalid wa lam yulad, yace bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Wa nafa an nafsihi wasfa al-yahudi lahu bil bukhli, haka Allah ya kore wa kansa kamantawar da Yahudawa suka yi masa da rowa lokacin da ya haifar musu da wani fari. Wa qalatil yahudu yadullahi
maghlula suka ce hannayen ubangiji Allah a rike suke baya bada rahama baya bada ni'ima kaga wannan dangantawa Allah aibi ne Allah ya ce ghullat aidihim hannayensu sune suke a rike a dangare da ayyukan alkhairi walu'inu bima qalu an kuma tsine musu a sababin abin da suka faɗa na wannan mummunar magana balli yadahu mabsutatan a Allah hannayensa a buɗe suke a shimfiɗe suke yana bayarwa yadda ya ga dama to kaga anan sai Allah ya kore wa kansa abinda Yahudawa suka riga suka kamanta shi da shi na ruwa mala yace wa numirru ma jaa fil wahyi mu kuma gudanar da abin da yazo na wahayi akan sunayen Allah da sifofinsa kamar yadda suke ar-rahmanu ala al-arshi stawa Allah ya daidaita akan al-arshin sa ka tabbatar da sifa ka tabbatar da ma'anarta intaha Allah ya faɗi wani daga cikin sunayensa ka tabbatar da sunan ka tabbatar da ma'anarsa an gane ko kamar yadda alqur'ani ya faɗa me Allah ya ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa Allah ya daidaita akan al-arshi shikenan kai ma sai ka faɗa haka kamar yadda alqur'ani ya faɗa yanzu idan kai wa wannan ayar fassara kai mata wannan fassara ka ƙara wani abu ar-rahmanu ala al-arshi istawa ar-rahman akan al-arshi ya daidaita ka ƙara wani abu a wannan fassara kaga ka faɗa kamar yadda alqur'ani ya faɗa shine wa numirru ma jaa fil wahyi kalladhi jaa fi min as-sifati wal asma kamar abin da yazo cikin sifofi da sunayensa nusbitu haqiqatahu mutabbatar da haqiqaninsa wa nudriku ba'da atharihi mi iya riskar wani bangare na alaminsa ko na ma'anarsa wala nazidu ala dhalika karmi qari akan haka akan yadda yazo a qur'ani an gane ko a cikin wani littafin sa yake faɗa yace la yalzam min isbatil haqiqati at-tashbih bai zamanto lazimi ba wajen tabbatar da haƙiƙanin sifa ta Ubangiji Allah ya zamanto ka kamanta misali Allah yana da hannu Allah yana da fuska tabbatar da wannan baya lazimta kamantawa an gane ko kama annahu la yalzamu min isbati dhati llahi ala alhaqiqa isbatu at-tashbih laha kamar yadda baya lazamtuwa wajen tabbatar da zatin Allah a haƙiƙa tabbatar da wata makamanciyarta misali Allah yana da zati muna cewa zatin Allah ko to lokacin da ake cewa zatin Allah tabbatar wa Allah zati wannan yana lazimta tabbatar da wani makamancin zati irin nasa ko kada su ma ba su kone sifofin Allah suna cewa zatin Allah sannan kuma a halittun Allah ma suna da zatinsu to ai zatin Allah ba irin na halittunsa ba to ai sifofin Allah ba irin na abin nufi idan za ka kone sifa daga cikin sifofin Ubangiji Allah ka ce ya za a ce Allah yana da kaza duk da ya faɗa to sai ka kore zatin Allah ka ce Allah ma ba shi da zati kaga ka kore Allah gaba ɗaya ma kenan domin idan ka tabbatar da zatin Allah to halittunsa ma wasu suna da mai zati ko ka kai maka kamanta to ai irin na Allah ne to wancan ma irin na Allah ne Allah ya sa an fahimta
kenan wannan yake nuna mana lokacin da ake tabbatar da zatin Allah suka tabbatar da zatin Allah ba su ji sun kamanta shi da komai ba wajen tabbatar da zatinsa ba irin na halitta ba to haka ya kamata lokacin tabbatar wa Allah sifarsa a hararo ba irin na halittarsa ba domin tabbatar masa zatinsa kamar yadda baya lazimta tabbatar da makamanciyar irin zatinsa na waninsa gare shi to haka tabbatar da sifarsa ba ta lazimta an kamanta shi da wani da yake da irin da yake da suna irin wannan Allah ya san bai tsona magana yace wa man ja'ala dhalika lazima wanda ya sanya hakan lazimi ne in an ce Allah yana da hannu kaji Allah yana da hannu to fayalzamuhu inkaru haqiqati dhat anan ya lazimce shi yayin inkarin Allah bahi da zati kama yunkiru haqiqata sifat kamar yadda yake inkarin haqiqanin sifa فالعلة التي تستوجب نفي الحقيقتين واحدة domin illar da take neman wajabtar da korar da hakikanin abubuwan guda ɗaya ce me yasa ba za a ce Allah yana da hannu ba ai an ce Allah yana da hannu kuma ai mutane ma da haka kawai a yi shiru a ce bal yadahu mabsuṭatan ba hannu bane anan me ne ƙarfi ne saboda an ce hannu ai an kamanta Allah an sifanta to shi da yace to haka wal idan misali katab idan har ka dauki hakan lazimi ne dan an ce Allah yana da kaza wannan ya lazimta an kamanta shi to wannan kai ma ya lazama korewa Allah zati dan mu halittunsa muna da zati ga munan gangar jikin mu misali to ai ba irin ta Allah to ai da man wancan ma ba irin ta Allah ba Allah ya san fahimta ba to haka shi yasa idan kana neman waɗanda suke tafiya tare da dalilai tare da tunani mai kyau to shi ne sai ka samu mazhaba ta ahlus sunna sune akan dalili qala ta'ala laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir ba wani abu da yake kamanceceniya da shi ballantana a yi kiyasin Allah a kan shi ko a yi kiyasin wani a yi kiyasin wani akan Allah ba wani abin da yake kamanceceniya da Allah laysa kamithlihi ba wani abu da yake kama da Ubangiji Allah ballantana a gwada Allah da shi ko a gwada abin da Allah babu wa huwa as-sami'ul basir bayan ya tabbatar da wannan ba abin da ke kamanceceniya da shi ba abin da yake kama da shi kuma sai ya ce wa huwa as-sami'ul basir kuma shi din da shi ne mai ji kuma mai gani kenan shi ne mai ji irin jin da ba irin na halittunsa ba shi ne mai gani irin ganin da ba irin na halittunsa ba Allah ya sa an fahimta to wannan ita ce aqidar mu a duk lokacin da muka tabbatar da abin da Allah ya faɗa idan kai har kana tunanin cewar irin na halittarsa to wannan fahimtar ka kenan in ku fahimtar mu ne gashi muna nanatawa kullun Allah yana da hannu irin nasa ya yake ba mu sani ba irin na halittar ko kadan laysa ka mislihi wannan ita ce aqidar mu Allah ya sa mu fahimta to da haka Allah ba mai kamanceceniya da shi a sunayensa ko a sifofinsa wannan yasa Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiya shin ka san wanda yake tsara ga Ubangiji Allah ko yake kama da shi abin nufi babu wanda ke kamanceceniya da Allah mala yace wala yajuzu an naqisa sifatin lahi ala shay bai kuma halatta ni kiyasin sifofin Allah akan wani abu mu gwada sifofin Allah akan wani abu da ke kwakwalen mu ko wani abu da muka gani a rayuwar mu li'anna al-qiyas la budda fihi min far'in wa asl domin idan aka ce za a kamanta abu ko za a yi kiyasin abu
dole a samu abin da za a mai a gwada da kuma abin da za a gwada a kansa, ko? Dole abin da za a samu abin da za a kwatanta, kuma a samu abin da za a kwatanta da shi. To wallahu wahid, Allah kuma shi ɗaya ɗaya ne, shi kaɗai yake. La mathila lahu, ba shi da makamanci, ba mai kamanceceniya da shi. Fala far'a yudani, ba shi da wani far'i da yake mai kusa da shi, ko ya kamo shi a ƙasa yake da shi, ya zai kamo shi ko yake kusa da shi. Wala asla yu'ali, ba shi da wani asali da yake sama da shi. Ahadun samadun, shi ne ɗaya ɗaya, shi kaɗai. Samadun, wanda ake nufata da buƙata. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi kuma da wani ɗai a matsayin tsara ko kini ko wani makamanci ko madaidaici, babu. To kun ga bai kamata kenan, tunda Allah shi ɗaya yake, ba shi da makamanci, ba shi da abin da za a gwada shi, domin shi kaɗai ne ba irinsa. To ta ƙaƙa za a gwada abinsa da kuma na wani na halittarsa. Haka wannan kuskure ne, wannan a hankalce kenan. A ilmance, idan mun dawo mas'ala ta sunayen Allah da sifofinsa, mas'aloli ne da suke da alaƙa da gaibu, ko wanda al'amarinsu ana mayar da shi ne zuwa ga Allah da manzansa. Babu ijtihadi, babu tunani al'amarin sunayen Allah da sifofinsa. In Allah ya ce akwai, akwai; in ya ce babu, babu. An gane ku? Mala ya ce wal uqulu, hankula, kwakwala, alatun. An gane ku? Abin nufi wasu abubuwa ne ko wasu na'urori ne. Khalaqa Allah, da Allah ya halicce ta, ita kwakwalwar. Taqisu ma tasma'u ala matara, tana gwada abin da ta ji a kan abin da ta gani. Idan ka ji wata magana ko aka gaya maka wata magana, za ka auna ta a kan abin da ka taɓa gani, ko? Haka hankali yake, ai kaza kaza ya faru, kaza kaza ya yi kaza. To sai ka sauwaro wannan abin da mai, abin da ka taɓa gani. Ya ce fatasma'u ikhbarallahi an nafsi, kaga za ta ji labarin da Allah ya bayar a karan kansa, ita mai, ita kwakwalwa, domin ana karanta mata Qur'ani kuma tana jin magana. Walam tarahu min qabl, ba taɓa gumo ganin Allah ba a gabanin labarin da ya bayar ɗin, ko ta gani? Ba ta gani ba. Fataqisuhu ala aqrabi mithalin ra'at, kaga a hankalce sai hankali ya gwada shi zuwa ga wani kwatankwacin misali da ya taɓa gani, inda ya gan shi. Kullu aqlin yatasawwaruha hasba ma ra'a min qabl, kowane hankali zai yi tunanin wannan abin, gwargwadon abin da ya gani a kafin wannan labari da Allah ya bayar. Wa yukayyifu ala ma shahad, ya kwatanta abin a yadayin abin da ya taɓa gani. Wallahu la mathila lahu fi kulli al'uqul, to Allah ko ba shi da kwatankwaci a dukkanin wata kwakwalwa, ballantana idan an faɗi na Allah ka iya zaton irin na kaza, baka taɓa ganin Allah ba. To ina za ka san, dan an ce yana da kaza, ka ce irin na wani ko irin na kaza. Fala nu'attilu lahu isman wala sifatan li ajli mithalin sayyi'in in qadha fil adhhani nuridu nafiya, dan haka kar mu kore wa Allah wani suna ko wata sifa a sakamakon wani mummunan misali da ya zo a kwakwalwarmu da muke son mu kore shi. Allah ya ce yana da hannu, sai ka hararo hannun mutane, a ya ce Allah yana da
ka ka sako da wani abu mai mummunan abu a tunaninka da bai dace ka kwatanta shi da Ubangiji Allah ba, domin ya gaya maka laysa kamithlihi wa huwa as-sami'ul basir, kai kuma har kana kawo hannun mutane ko kana kawo waye din mutane, haka bai kamata wannan ya zo kwakwalwarka ba. Misali lokacin da nace kukan kare ko kukan jaki, dan Allah kana kawo kukan sauro a lokacin, eh ba ya zuwa kanka, domin iya wannan ne kawai yake zuwa gurinka. To da haka idan mummunan wani abu ma har ya zo, to sai ka tunkuɗe shi ka kore shi, haka ya kamata, domin tabbatar da wani abu baya nazumta cewar dole yayi mai yayi wancan. Lokacin da nake cewa jaki yayi kuka, kai da kanka ina hankalinka ke tafiya, kukan jaki ke tafiya, ba ka ka kukan yaro, a'a kai jaki kuma ka ji karar kukan ka ce kai irin na mutum, ana ce lafiyarka kuwa, to ba yana kuka ba shi ma yaran, a'a to kukan yaro irin na jaki ne, to wannan fa abin da suka fi kusa kenan, da jaki da yaran sun fi kusa, domin dukansu dabbobi ne, dukansu halittu ne na Allah. Ina kuma tsakanin mahalicci da abin halitta, wanda misalin baya kwatantuwa ko kaɗan, ko kusa ko alama ba ma kwatantuwa ko kaɗan, to ya wannan zai zo ma a haɗa shi da Allah. Idan a abin da kike kusan aji ɗaya ko kusan dukansu gaba ɗaya halittu ne na Allah bayi, in an faɗi wannan baya ka a kanka, ina kuma na mahalicci? Allah ya sa mu fahimci wannan. To don haka ba za ka ce bari ka kore sunan Allah ko sifar Allah saboda mummunan wannan abin da ya zo kwakwalwarka, ai an ce na Allah yana da fuska irin ta mutane kenan, wal iyadu billah. To wannan abin da ya zo kwakwalwarka din kai isti'aza ka kore shi, domin laysa kamithlihi wa huwa as-sami', kaga Allah ne, da za ka ce irin na kaza. To wannan mummunan abin da ya zo a fassararka a yayin da Allah ya ce yana da kaza, to sai ka kore shi ka tabbatarwa Allah ya yake, kamar yadda kai da Allah yana da zati ba ga zatinsa ba, to Allah yana da wannan abin da ya faɗa kuma ba ga shi ba, sai ka yi imani a haka. Ai baka samu tashin hankali ba lokacin da kai da Allah yana da zati, ko ka samu matsala akan tabbatar da wannan, baka samu matsala ba, to ya za ka samu matsala akan tabbatar masa da wata sifarsa? Kaga babu matsala. Yace fa naqau fi nafi qiyasin batil, sai mu auka cikin kore wani qiyasi na banza, domin lokacin da Allah ya tabbatar wa kansa wata sifa da zaka faɗa, sai ka hala ka wani qiyasin banza ne, domin ana qiyasi da abin da yake da asali da far'i, to Allah ba shi da makamanci, to da ya za yi qiyasin sa kan wani abu, Allah ba a gan shi ba, babu wanda a kwakwalwarsa akwai Allah, ballantana ya ce zai kwatanta da wani abin da ya taba sani, to har ya zai kiyasa da Ubangiji Allah, kaga wannan kiyasin banza ne. Wa naqau fi takdhibi khabarin sahih, anan sai ga an auka wajen ƙaryata labari ingantacce. Kun ji inda aka samu matsala a dalilin iyayi a al'amarin Ubangiji Allah da shishigi da wuce gona da iri, Allah ya ce kaza ka ce ba kaza ba saboda wata mummunar fassara da ta zo kanka, ko sai ka je ka yi kiyasi na banza da bai dace ka yi ba, ka kore kuma labari da ya zo daga wajen Allah ko ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu fahimta. Malai ce to ya zami walakin lam fil ma'ana sayyi, walakin lam fil ma'ana sayyi a fil nufus, sai mu goge mummunar fahimtar nan da ta zo kanmu a kwakwalwarmu. Allah yana da kaza, sai wani abu ya zo kwakwalwarka sai ka kore shi, wannan shine da zaka yi. Wa nusbitu ma wasafa wa samma Allahu bihi nafsa, sai mu tabbatar da abin da Allah ya kamanta ya kira kansa da shi. Wa naqif, mu tsaya iyanan ya yake ba mu sani ba, irin na kaza ba irin na kaza ba, irin na irin nasa ya nasa yake ba mu sani ba, wallahi ba mu ga Allah ba, laysa kamithlihi shay'in, mu ja maka wannan ayat wa huwa as-sami'ul basir, haka mun ji mun yadda din da shi ya faɗa, mun ji mun yadda mun yi imani. Yanzu wannan bai fiye mutum sauki ba,
me yasa zaka tsaya iya nan qala ta'ala Allah ta'ala yace ya'lamu ma baina aydihim Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke gabanin su na al'amarin kiyama na al'amarin gobe na al'amarin anjima diga wama khalfahum Allah ya san al'amarin da ke bayan su wala yuhituna bihi ilma su kuma ba sa ga mai ilimi da shi kenan idan Allah ya faɗa abu sai dai ka tsaya iya yadda ka sani ba za ka sanya ya yadayin haƙiƙa sai take ba an gane ko domin Allah ba a ga mai ilimi da shi a ce an san shi ba wanda ya gan shi kuma ya faɗa wala yuhituna bihi ilma la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudrikul absar idanuwa ko gannai ba ta riskar sa amma shi yana riskar gannai wa huwa al-latiful khabir Allah shine mai ludufi ga waliyansa ga bayinsa al-khabir masani da rikitattun al'amura da ƙananan al'amura gaba daya da haka anan ma Allah sai ya bayyana mana cewar idanuwa ba sa riskar sa to idan ba a riskarsa ta ya za a iya sanin hakikanin ga yadda yake ba za a sani ba don haka kawai sai dai idan ya faɗa abu ya ce yana da mu ce yana da kamar yadda ya faɗa ba tare da mun ƙara ko mun rage ba Allah ya sa bayanci wannan wallahu ta'ala mustawin ala arshihi fis sama ya ce Allah ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa a sama قال الله تعالى هو الاول والاخر والظاهر والباطن الله شيني الاول نفرقو ده باب ولا غباننسا ليس قبله شيء باب ولا ابا غباننسا والاخر نقرشه ده باب ولا ابا باينسا والظاهر الله شيني الظاهر ده باب ولا ابا سمنسا مبيني ده باب ولا ابا سمنسا با ولا ابن ده يوا الله Allah da ya daidaita akan al'arshi a sama sama bata wa Allah rufa ba Allah shine ke sama komai shine al-zahir shi yake sama da komai da haka a sama Allah ba komai Allah shine sama saman kowa shine sama komai al-batin da a koma bayan sa babu komai wa huwa bi kulli shay'in alim kuma ga shi ga dukkan komai masani ne هو الذي خلق السماوات والارض في سته ايام الله nan dai shine wanda ya halicci sammai da ƙasai cikin kwanaki 6 sun mastawa alal arsh sannan ya daidaita akan al arshi ya'lamu ma yaliju fil ard Allah ya san abin da ke shiga cikin ƙasa na abin da aka shuka na ruwa na komai da zai shiga cikin ƙasa Allah ya san da shi wama yakhruju minha da abin da zai fita daga cikin ƙasa na ciyayi na tsirai na kayan marmari na komai wama yanzulu minas sama da abin da ke sakowa daga sama na ruwan sama da waninsa Allah ya san da shi wama ya'ruju fiha da abin da ke shiga sama wa huwa ma'akum aina ma kuntum kuma shi yana tare da ku a duk inda kuka kasance wallahu bima ta'maluna basir Allah a dangane da abin da kuke aikatawa basir mai gani ne mala yace fa athbata siwa'ahu bi dhatihi a waɗannan ayoyi sai Allah ya tabbatar da daidaitansa da zatinsa akan al'arshinsa ko ba shi ya tabbatar ba nan ya ce sun mastawa alal arsh kun ga aqida ta ahlus sunna ke sai ya faɗa sai su faɗa ba su za su faɗa abin ba kuma su je nemo dalili a idan Allah ya faɗa sai su faɗa kaga ana fa asbata istiwa'ahu bi dhatihi ya tabbatar da istiwa'insa da zatin sa akan al'arshin sa wa ilmuhu bi kulli shay ya daidaita kan al'arshi amma kuma ya san komai ilimin sa kenan ya game ko ina wa akhbara an ma'iyatihi li ibadihi ya kuma bada labari akan tarayyarsa ga bayansa yana tare da su da me fa huwa ma'ahum bi ilmihi da iliminsa wa sam'ihi da jinsa wa basarihi da ganinsa kama qala ta'ala
kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wa huwa ma'akum aynama kuntum, Allah yana tare da ku a duk inda kuka kasance. Huwa ma'a awliyaihi bidhalika, haka Allah yana tare da waliyansa, wa binasrihi da taimakonsa, wa ta'yidihi da karfafawarsa, wa kala'atihi ko wakila'atihi da kiyayewarsa ko kariyarsa. Kama ƙara Allahu li Musa wa Harun, la takhafa, ku je kar ku ji tsoro, innani ma'akuma, ina tare da ku, asma'u wa ara. Tarayyar yana meye ne? Da zatinsa ko da jinsa da ganinsa? Ku gune mana hanya, innani ma'akuma asma'u, ina tare da ku, ina ji, ina kenan tarayyar ta meye? Ta ji da gani. An kwada zati ne, ai ba buƙatar ya ce asma'u wa ara. Allah ya kiyaye. Walillahi al-mashi'atul kamilatul shamilatul li kulli shay. Allah shi yake da cikakkiyar mashi'a. Allah shi yake da gamammiyar mashi'a ga dukkanin komai. In an ce mashi'a ganin dama. Ganin dama. Dukkanin wani abin da ya faru da ganin damar Allah ne. Koyaushe ina nanata mu fahimci bambanci tsakanin ganin dama da yarda. Abin nufi abin da yake faruwa mara kyau da mai abin da yake faruwa, abin da mutane suke aikatawa muƙaddara na alkhairi ko na sharri, mai kyau da mara kyau, da ganin damar Allah ne. Ma'anar da ganin damar Allah ne, ana yi ne bisa ganin damarsa. Ana yi ne bisa ganin damarsa, ba fin ƙarfinsa ya ga ana aikata zina ba, shi ne ma'anar ganin damar. Abin nufi bari ya yi, ba wai don yana so ba. Me yasa? Saboda wata hikima. Dama Allah ya yi aljanna ba, ya kuma yi wuta. To, ka aikata wannan saban kuma shikenan sai ya zama to wuta ta samu rabanta. Ita ce hikimar. Ba wai don ka gagara Allah ya hana ka ba, da hikimar dai. Baya halittar abu a banza, a fasidum annama khalaqnakum abatan, ha kawai Allah ya halicci wuta kawai a banza? Akwai hikima. To hikimar shine irin wayannan masu saban. To da suke saban ba ƙarfin Allah suka fi ba, da ganin damarsa. Abin nufi yana da mashi'ar da in ya ga dama ya hana su. To Allah shi yake da cikakkiyar wannan mashi'a. Wannan ita ke ce mata al-mashi'a. Ba mai ita kuma sai Allah. Domin a gidanka ga abin da kake so, in kana gani ba a isa ba, kuma za a yi abin ba yadda ka iya kuma. Kana kai in ka ga dama, in ba ka ga dama ba kuma ya aikata abin, amma Allah ba a isa masa haka ba. Misali wani ya ce ni ko Allah bai yadda, ko Allah bai ga dama ba, ni sai na yi kazan nan, sai an yi kazan nan. Wallahi ba ka isa ba, ba wanda ya isa. Shi ne almashi alkami. Amma ɗan adam zai iya faɗa ka nuna masa bai isa ba. Nawa? Da yawa. Kana san abu kaza matarka ita ba haka take so ba, kuma ta ƙi. Haga a gidanka. Amma Allah ba isa masa haka ba in ya ga dama. An gane ko? Fama sha a kana. Ta haka abin da ya ga damar aukuwarsa sai ya faru ya kasance. Wa ma lam yasha lam yakun, abinda bai ga damar ya faru ba ba zai faru ba. Abin nufi yanzu idan Allah ya ga dama ya kawo asuba yanzu sai ya zo da ita, amma da bai ga dama ba har yanzu muna kusa da mai sallar isha. To wannan shine ganin damar. Da ha ganin damarsa ne yasa yanzu asuba sai yaushe, sai an jima, kai ko baka isa ka zo ka dare ita wannan ba. In kwa ya ga dama shi sai ya dada ita, yana da damar wannan. Nusbituha, mu tabbatar da wannan ganin dama ta Ubangiji Allah kama asbata hali nafsi, kamar yadda ya tabbatar wa kansa. Wala nakhudhu bima zada an dhalik, kar mu kutsa daga cikin abin da ya ƙara akan wannan.
كما يفعل العقلانيون من الخوض بفعل المحالات كما يدعى ما سهنكلي وانده سكبا وهنكلي جاغورنشي سكي ككو ساوا وجن ايكة عبابان دا كونما ايكة عبابان دا سكي مستحيليني والجمع بين المتناقضات كو هذا عبوبوان دا سكي تبكاد والولاني وغير ذلك kagan mutun ya aikata aikin saban sa yace law sha Allah ma ashrakna wala aba ya ka wannan a matsayin wannan wani kuma ya kore wa Allah ma mashi'ar gaba daya ba haka bane wasu suke yi ai idan an ce haka Allah ya ga dama to haka Allah ya ga dama to kuma mutun ya aikata zunubi kuma ya saka ya autar jahannama kuma ya ce shi ba azzalimi bane a gadin me yamfa wannan kokolwa ne da tunani tunda dai komai ganin damar sa da yake faruwa ai da Allah bai ga dama ba bazinan ma da ba zai je yi ba tunda Allah ne ya ga dama ya je aikata ya kuma Allah zai saka shi a wuta to dan haka kawai mu ce ba ruwan Allah kawai dai kai ka je kai tsabanka an tsarkake Allah daga mai wai zalunci hajin da aka ja kawo to an ji ka tsarkake Allah daga zalunci kenan zai yi ai abin da Allah kuma bai ga dama ba bai ga dama baya so amma dole sai an yi an fi karfin sa shine ma'anar wannan aqida kai da kaje kake kokarin sai ka kare Allah kar a ce Allah yayi zalunci a nan kuma kuma babu zalunci a ce domin ganin damar sa kai ma ya baka damar ka da zaben ka amma zaben ka da ganin damar ka a ƙarƙashin tasa yake abin nabi taka ba ta karfin tasa ba shi ya baka wannan sannan ba kuntata maka akai ko danne ka akai a abin da kaga dama naka aikata na aikin alheri ko sharri kaji an matsa maka dole sai kai ba ina zalunci ba zalunci an baka zaɓin an nuna maka mai kyau an nuna maka mara kyau a duniya kana zabar mai kyau ka bar mara kyau sai a aikin ibada ko a aikin bautar Allah ko a kusantar Allah sai ka saba Allah ka ce haka Allah ya ga dama haka babu adalci a cikin wannan kaga wanda ya bayyana wannan kaga zai tabbatar wa Allah kamar yadda Allah ya tabbata to wayancin da suka sa hankali a cikin al'amuran kaga sai aka me sai suka shiga cikin tufka da walwala kuma ayoyin ubangiji Allah ba tufka da walwala eh lalle komai daga nan damar Allah ne to ya kuma Allah yake wannan ya kuma Allah yake kama mutum da laifin sa eh lalle ubangiji Allah ya ba mutum zabi kuma ya bashi shi maganin damar ne ya zabi mai kyau ko ya zabi sharri a kuma rayuwa gashi nan inda zaka gane mutum yakan yi kokari gurin da zai ci gaba yake bi ba kuma wani ne ya tirsasa make yake bike bin wannan ba kuma gashi duk inda zai samu matsala yana kauce masa ba kuma wani ne ya ce dole sai yayi hakan ba yake to haka me zai hana yayi a al'amarin Allah a al'amarin bautar Allah a al'amarin aqidarsa idan yayi haka ya bauta wa Allah me yayi matsalar sa Allah ya san bai ci magana ta to kaga ya ce mutun haka so kaga kenan wannan ya nuna cewa ashe dama da Allah ya bawa bawa da zabi da Allah ya bawa bawa eh lalle ya bashi bisa adalcin sa sannan duk wani abin da zai yi ba zai fita daga cikin ganin damar sa ba domin shine mai iko shine mai ganin dama cikakkiya shine wanda damar sa ta riga ta game komai ba yin wani abu a cikin mulkin sa sai ya ga dama to kaga wannan shine an kamba ma ubangiji Allah an arje Allah a matsayin sa Allah ya sa mu fahimta to amma garin ka kauce wannan kauce wannan kaga a nan ba za ka samu tufka da warwara tsakanin ayoyi da suke tabbatar da cewa eh ga mashi'a nan Allah ya tabbatar ga kuma can an kore wa mata sha'una illa ai ga ina an ce wa mata sha'una illa an yasha Allah kaga ai baka da wani garin dama Allah ya sa mu fahimta qala Allah ya ce kadhalika kadhalika Allah yaf'alu ma yasha kamar haka Allah ta'ala yake aikata abin da ya riga ya ga dama wa qala ta'ala walakinna Allah yaf'alu ma yurid
haka Allah ta'ala yake aikata abin da ya nufata, duk abin da ya nufata Allah ta'ala zai aikata shi. Wa qala ta'ala dhul arshil majid fa'alun lima yurid, Allah shine ma'abucin al'arshi mai girma, mai aikata abin da ya riga ya nufata, ba abin da yake hanuwa ga Allah, wannan abin Allah ya nuface shi ya kasance kuma abin ya kiya, yace ba zai yi ba shi abin, ba zai yi ba, fa'alun ne lima yurid, duk abin da ya nufata Allah da ya yi. ونثبت له ما ثبت به النص من الوحي متربتر مسا ابن دا يتبتا دا شي دا نسي نا دغ وحي ونتوقف عما سوى ذلك متسيا اكوما بايان هكا ابن نبي ابن دا نسي بي زو با سي متسيا مي غوم ونن فيما دل العقل على نفيه من النقائص مكوري ابن دا hankali ya riga yayi nuni akan sa na tawaya, dukkanin abin da yake tawaya ne, kaga bai dace da mutum ba, dan adam ma bai dace da shi ba, fallahu aula bihi, wannan abin din tawaya ne, bai kamata a ce dan adam an wannan ba, fallahu aula bihi, a tsarkake shi da wannan. Wa in lam yusamma, ko da ko wannan abin ba ambace shi ba, bin nas da nas kal huzn, aya ko hadisi bai zo ba, misali a ce Allah baya fushi, to abin nufi ko da aya ba ta zo ba, ko da hadisi, ka san dai wannan fushi sifa ce wacce take ta tawaya, to sai a kore wa Allah, domin fushi ba sifa ba ce mai kyau, ko sifa ce mai kyau, wane ya yi fushi, sifa ce kyakkyawa ko sifa ce mummuna, mummuna. Wal buka, kuka, sifa ce mai kyau ko mummuna, sai mu kore wa Allah. Walju, yunwa, wani yana jin yunwa, akwai damuwa ko ba damuwa, akwai damuwa, ya kore wa Allah. Da haka dukkanin wata sifa ta aibu wanda an san tawaya ce, ko da nasi bai zo ba, amma a hankalci an san wannan abu mutum ma bai kamata ba, to nasi ya kore Ubangiji Allah. Allah ya sa mu fahimta. Alaikum salam. Annadamu na dama? Alme? Alme? Al-ghadab. Oh, al-ghadabu. Fishi shi ma. Al-ghadab. A sakamakon wani tunzira ne da aka maka. Al-huzn kuma ta yi wani abu ne da kake fuskanta, ko wani hali da ka samu kanka a ciki, shi ne wannan huzun. Kuma wannan ghadab wal Allah kullad da kai ko wani abu ka bar wannan yin. Allah ba. Ya kake iya gaba ba fita ce ba. To ba da wata da kun tashi. Dan har lokacin ya da. Allah ya aika. To fata abin da muka faɗa dai Allah ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah ya yi mana kurakurai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.